sun yi nasu sun fa gama yanzu zamanin sun yi nasu sun fa gama yanzu zamanin sake yanzu zamanin sake yanzu zamanin sake sun yi nasu sun fa gama sun yi yanzu zamanin kake Rasulallah yanzu zamanin kake Rabbana da sunanka na yau shirin shiga aiki yanzu zamanin sake Zuljalali da famun ya Ubangiji sarki yanzu zamanin sake mai ruwa da iska ikon ka ba a mamaki yanzu zamanin kake Ina ce da kuma aiki gaskiya kwarai take aiki Rasulallah sun yi nasu sun fa gama yanzu zamanin kake Rasulallah Rabbana salatanka ka daddada wa manzonka yanzu zamanin sake Dan Amina gata yake shiga duk halittunka yanzu zamanin sake An hali sahabbai a saka ciki na manzonka yanzu zamanin kake Sun fare rike aikin har yau ko babu rike maza na mai maza sun yi nasu sun fa gama yanzu zamanin kake Rasulallah Auliya sun dauka sun ragargaje taska yanzu zamanin sake Sun fararraba ku sani duniya kwata dauka yanzu zamanin sake Shehu Tijjani hada jiyali naka yanzu zamanin kake Birhama na kaulaka niyari mana bi ka da ramzuwa ga manzanka sun yi nasu sun fa gama yanzu zamanin kake Rasulallah Sallama da ban girma ni nake wa manzanmu yanzu zamanin sake Komai yagon Allah nabinmu ya samu yanzu zamanin sake Fadakarwa zan yi cikin yabon gwani namu yanzu zamanin kake Zamaninsa ya fara baburan da zai kare har zuwa ga sarkinmu sun yi nasu sun fa gama yanzu zamanin kake Tabbas Rasulallah annabawa da yawa sun zo a nan duniya yanzu zamanin sake sun isar da saƙonsu sun fice cikin duniyar yanzu zamanin sake Allah da ikonsa sai ba mu mai shirya yanzu zamanin kake shi da su da bambanci na biyo cikin baiti kaje sun yi nasu sun fa gama yanzu zamanin kake Rasulallah zamanin su ba shakka duk suna da al'umma yanzu zamanin sake sun yi manya-manyan roƙo ga tasu al'umma yanzu zamanin sake kamar irin su annabi ludu da nuhu mai girma yanzu zamanin kake bangaren sarauta sulemanu daga dawuda yanzu kun gaba ya nasu sun fa gama yanzu zamanin kake Rasulallah annabin masarki ne ɗaya taknadin Allah yanzu zamanin sake ga misali zan yi maku don kusan Rasulallah yanzu zamanin sake shugaban ƙasa zai zo a garin ku don Allah yanzu zamanin kake shin waɗansu ba su zuwa don su duba alƙiblar lafiyar garin ku na ce sun yi nasu sun fa gama yanzu zamanin kake Rasulallah shi zuwansa ya sha bamban da naku jagoran yanzu zamanin sake annabawan Allah suke zuwa da nasa zuwan yanzu zamanin sake addu'ar da yayi mana ta nuna shi ne lawalin yanzu zamanin kake malaman mu su san hakan daga tambaye su kaji mai makka sun yi nasu sun fa gama yanzu zamanin kake Rasulallah aina ummati zancen annabinmu ne malam yanzu zamanin sake bai bari a ƙona mai sansa dukkanin alam yanzu zamanin sake an ba shi ceton bayi mukaddara malam yanzu zamanin kake kai naka jagoran ba zai yi ceto ba mu jinjina wa sun yi nasu sun fa gama yanzu zamanin kake Rasulallah Bai rasulu don Allah zancen da na haƙo yanzu zamanin
sake halinsa har sahabai su nake biya sagagam yanzu zamanin sake duka wanda ya bar su ulama'u ya bar su yanzu zamanin kake ulama'u ka bar su ba ka ba rasulullah bane zamanin sa muke yana ta sun fa gama yanzu zamanin kake zamanin rasulullah annabinmu na soka har abada ba zan canja yanzu zamanin sake wanda duk ya so manzo har abada ba zai tafi yanzu zamanin sake gashi a nan gashi a can masoya kudin duba yanzu zamanin kake niyari mana duba son kai mana daurin da nake ganin ba zan kwance ba yana sun fa gama yanzu zamanin kake rasulallah banda kamar annabi gwani ya mana komai yanzu zamanin sake rai jiki da bargo na a san shi ne suke daɗa maimai yanzu zamanin sake annabi ka yarda da ni na san ka iya komai yanzu zamanin kake yanzu zamanin kake ya rasulu mun bi ka gwani kuma mun so ka yana ta son fa gama yanzu zamanin kake rasulallah gatan halittu kake sannu sannu katana yanzu zamanin sake kai rukalikin lahi sannu sannu manzona yanzu zamanin sake ko maki ya san kai ne kwarai fana nuna yanzu zamanin kake na bi babu ba saja babu tambayar hujja dan kwa kai ka zama hujja dan yana su sun fa gama yanzu zamanin kake rasulallah ya na kusa da Allah bai karya lata har unsa yanzu zamanin sake an daina yin shirka da zuwanka sun gaza yanzu zamanin sake kai abinda mamaki makiyinsa ya turza yanzu zamanin kake makiyinka ya yabe ka lalle ko kai na daban ne rasulallah dan yana sun fa gama yanzu zamanin kake rasulallah ina ganin abun mamaki da dare ka mediya yanzu zamanin sake ina ganin musulman mu wasu mu babu tarbiya yanzu zamanin sake suna fadar san zuciyar su ga kairar anbiya yanzu zamanin kake basu kyale shugaba ba har ma sahabbansa aliyu na ciki kujiya yanzu zamanin kake rasulallah shine dahe ya ce da ka bi shi ka bi rasul yanzu zamanin sake da aliyu ya yi fice da ka gan shi ga kamal yanzu zamanin sake wai a yau ake zagin shi yan uwa babu dalili yanzu zamanin kake mai hakan to ya bari in dai musulmi kake zahiri kwarai ka bari in yana ta sun fa gama yanzu zamanin kake rasulallah me kai wa addini ne ka ji ni ga tambaya yanzu zamanin sake ba dan a ce su aliyu ba da ina za ka tsaya yanzu zamanin sake malamai cikin girmamawa haɗi kwarai da biyayya yanzu zamanin kake don Allah dai ku bari kulafawu sun bi ku zamanin rasulu muke yana su sun fa gama yanzu zamanin kake rasulallah duka wanda bai bi ka ba ya rasulu mun bar shi rasulallah duka wanda bai ji ka ba ya rasulu ba mu ji shi rasulallah duka wanda bai yi maka ba
tashi muna gurin Rasulallah. Yanzu zamanin ka ake Rasulallah. Mai mulki idan ya barka ya Rasulu mun bar shi Rasulallah. Mai jama'a idan ya barka jama'a kwata bar shi Rasulallah. Mai kudi idan ya kika ya Rasulu mun kishi Rasulallah. Malaman da ka ban mana ya waɗansu sun bauɗe zahiri Rasulallah. Sun yi nasu sun fagama yanzu zamanin ka ake Rasulallah. Kai abin da mamaki tazara da rata take Rasulallah. Wai hakan kuke kushe annabin mutuwa nake Rasulallah. Shekara 1000 samtin kada shi ko tuba nake Rasulallah. Kai za mu bi koko annabin da shi ɗaya yake ga jallalla. In yi nasu sun fagama yanzu zamanin ka ake Rasulallah. Nan zan tsaya ba dan huta ba Muhammadu Rasulallah. Yaye dukan zunubai na ya Rasulu mujahidu Rasulallah. Yariman gidan sidi ke banka Muhammadu Rasulallah. Bakwatan kware namu jika kun zahara'u gunke bari da tuyin nasu sun fagama yanzu zamanin ka ake Rasulallah. Mai neman yarima ya je biye ko ya daunan ba Rasulallah. Gidan fasihin Qur'ani alaramma mai haiba Rasulallah. Mu yau zamanin sa muke dukkanin mu mun duba Rasulallah. Zamanin sa baya gushewa ta dissara tashi. Sun yi nasu sai mauta yanzu zamanin ka ake Rasulallah. Sun yi nasu sun fagama yanzu zamanin sa muke hai hai yanzu zamanin sa muke yanzu zamanin sa ake yanzu zamanin sa muke. Sun yi nasu sun fagama yanzu zamanin ka ake Rasulallah.